shari'a sai shari'a dan fulani da matarsa. Dan fulani bismillah zo. Ina wata za ku zo? Kuma kono shigo na. Ko shigo ke shigo shige. Ya na. Kai ma to. Ai to. Kotu tana tuhuma ka dan fulani. Ka zo baranta ofis kana ta ihu da hayaniya. Sannan kuma matar da ka aura kanku ɗaya an fi son kuma namijin ya tsere macen to amma kanku ɗaya don haka kun karya constitution na 3,963 haƙƙin aure commissioner. Me bayanin ki? Ai wannan kaɗo bai ban abinci bai ban komai ya shaida min kayan ɗakin ya duk shanuwana ya haɗa ya shaida su kuma ina tambaye shi ya hauni da rai. Hato ƙarya take yi. Ai akwai dangwali a hikin ɗakin ko? Ai bayan dangwali akwai dangwali a hikin mana. Ai a je a duba. Ai kuma akwai rafa a je a duba. Dan fulani. Dan fulani za ka ci uwaka. Ai to fa biyu kenan da ko? Za ka ci uwaka. Ai to hi wa ai sai dai kuran ka daɗe dalili kuwa idan mu ƙanana muka yi mun yi kuma ai sai ya zama laifi ko? Ai sai dai kuɗin. Saboda haka wane mu? Aradu shi an raba aure ne. Hai, dan fulani. Ai ta ji ki an raba auren ku kai da matanka. Ai ta yi mai? Ai aradu kan ƙarya ne. Niyati Allah niyati Allah. Ai ƙarya ne aradu ba ta yi waka. Sai dai ta kifure aradu kan. Ai na ƙari aradu kuwa? Ai ƙarya ne ba. Ai aradu na ƙari ƙarya ne kan. Sai dai ta kifure. Kabanya. Ai ke ma ne kira Allah. Ba an yi ta hukunci ba. Ai kina bara ido ina ruwanki mai nene hukunci. Ai kina so ki take ko? Ai to ai aradu kan ko? Ai in kin isa to ki take gani. Ai aradu aure kina nan. Ai in kin isa ki take. Tashin larai. Yalla an kake ga. Ba mu ai ba ga ya mutu. Kai zuwa zo ka duba ma to ke kenan a tayi layi. Jara. Ai wallahi jara. Sai mai dabba kawai ka. Ko ka ta za kai. Ka ke ni mana. Kai dan fulani. Kai jara. Dan fulani. Ai jara. Ki hakuri da Allah. To ai ga da. Ai yaran ki da ai ga da kawai. Ai ba ku ki. Mo da. To shi kenan a Allah. Kai ko. Allah. Allah ne ce da wani wallahi an ga an dawo ba abin da ba. Ya dai ai tana so ai miki abuwa. Ai ba ta kawo. Ai da ba ba ya bishi. Aradu sai an raba. Ah ba da ba. Da fulani na dama da matarka. Dan Allah ya tashi kike kanka. Ai ba kina so ka kake muna. Ka tashi. An dama da matarka. Tashi. Billu. Ai gaba da ba ta da kowa ta kowa tana da kowa. Ni ma dan uwanka ne kai. Ni ban da rawani. a to shi ke Ni ban da rawani. a ke ma ban da rawani. a jam ko A jam kallon. a sorry a to shi ke na a huta lafiya ko ba ta kani tuwannan zo ka zauna kai Nam shi dole ko shara ne. a shira kuma ina huta ba yau ba